to daga nan ne zaki ce an yi sulhu. Amma wannan ba sulhu bane, mika wuya ce, amma ba za ka ga laifin al'ummar ba tunda sun rasa mafita. Amma kana cewa kamar su al'umma miƙa wuya suke yi ba sulhu ake ba, amma wasu kuma suna cewa su suna ganin amfanin sulhun da ake yi da 'yan bindiga. Za su ga amfanin shi in har suka ci gaba da bin dokokin 'yan bindigan, suka ci gaba da yi musu biyayya. Wani guri sai an biya 'yan bindigan nan haraji, wani guri sai an ba su abin da suke so, wani guri sai an bi waɗansu sharruɗa da suka gindaya. Kuma abin da nake gaya miki, ba inda wannan abu zai tabbata in dai su 'yan bindigan suna ci gaba da rike da wannan muggan makaman. A dokar Najeriya ba wanda doka ta ba wa ya rike bindiga in ba soja bane ko ɗan sanda ko wanda gwamnati ta sa halewa, wato jami'in gwamnati. Amma su an bar su da makaman nan, muggan makamai, kuma an bar al'ummar da ba su da makamai. Kin ga kenan in kika ga al'umma ta zauna lafiya, 'yan bindiga ne suka ga dama al'ummar ta zauna lafiya, kuma ba sa haka sai in ba su da wata bukata daga al'ummar. Yau ko yunwa suka ji mummuna, to za su iya shigowa su farma mutane su kwashe musu abinci. Haka in suka ga ba su da kuɗi ko kuma gwamnati ta musu laifi, sai kiga sun shigo sun farma al'ummar. Saboda haka za a iya samun alfanu na ɗan ƙanƙanin lokaci.